Mai sha da masu saidawa ba ku nemi zama na lafiya ba, ba faina ce da matsala ba, ko ba a ce maku suna kisa ba. Daɗin kayan da duka ake sha na maye ba za su kai zuma ba. Rashin ilimi da sana'a ne ke sa wasu su yi ta shaye-shaye. Shaye-shaye wata mummunar ɗabi'a ce da ta addabi al'umma. Ya kai ɗan uwana matashi, me yasa ka zaɓi ka gurɓata rayuwarka ta hanyar shan kayan maye? A matsayinki na budurwa, matar aure ko kuma uwa, ke abar koyi ce. Wane kallo yaranki za su miki idan suka gane kina shaye-shaye? Iyaye sai kun tashi tsaye akan 'ya'yanku. Kada ku ƙyamace su ko ku tsangwame su don suna shaye-shaye. Ku janyo su jikinku ku zauna da su. So da ƙauna ne kaɗai suke kau da ƙiyayya. Ku san matsalar 'ya'yanku, domin haka ne kaɗai zai ba ku damar shiga rayuwarsu ku gyara. Idan hakan ya ci tura, ku nemi shawarar mahukunta ko kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Shaye-shaye yana kashe tunanin ɗan adam tamkar wuta da karmami. Shaye-shaye yana lalata tarbiyya, sannan yana zubar da kima da darajar mutum a idon duniya, ga kuma zunubi mai tarin yawa. Baya ga illoli ta fuskar lafiya, shaye-shaye yana janyo aikata mugayen laifuka. Shaye-shaye ya sanadiyar hakwata mutane masu yawa. Shin menene amfanin rayuwa idan babu hankali? Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na iya ƙoƙarinsu ba dare ba rana domin daƙile ɓata gari masu sha da safaran miyagun ƙwayoyi. Wannan saƙo ne daga mai girma Distinguished Sanata Abdulrahman Buba Kwacham, Chairman Kwacham Group of Companies, Director HPBDR Nigeria. Ku tashi mu yaƙi shaye-shaye a ƙasar nan don mu kau da ɓanna. Iyaye sai kun kiyaye akan 'ya'yanku mun tuna maku don Allah a daina shaye-shaye.